gaskiya ne a hair waiting wa ihu nake mata a wayanta yarinya da zaka aura za ta rena ka ne sai ka batta ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waka gobe ke ne wulakanta ni baby yiwuwar haka ni celebrity ne ni DJ Karobin din farin jini ne da ni gunya mata kamar kwakumeti gani baki amma ban shiga cosmetics bai yi da mu ku dai da ina shafa wai mai na bleaching ke ni da ke baram buri na auren ki man tun da baki so na ki ban man dai da so idan ki man ki mai da ni nonsense an gaya maki yau na farka handset da so gane to make sense ba zan zage ki ba kawai a half sense oga ya kuma international love ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara mai 19 ke ni ba garba bane garba na gane yana sabo ke shi ba hausa bane 'yan mata na dija TY Sabon Nigeria hoho Rihanna Taylor Swift a America hoho don't forget Gambia in Ghana hoho Priyanka Bifasha in India hoho Tiana Nicki Minaj in New York hoho Uchang, China ho Rahama, Mufida, a Sudan ho Ke, ni da ke baram buri na auren ki man tun da baki so na ki ban man dai da so idan ki man ki mai da ni nonsense an gaya maki yau na farka handset da so gane to make sense ba zan zage ki ba kawai a half sense ke ni da ke baram buri na auren ki man tun da baki so na ki ban man dai da so idan ki man ki mai da ni nonsense an gaya maki yau na farka handset Abbas. Abbas. Karfe nawa yanzu? Karfe nawa yanzu? Ina ka ji karfe ɗaya. Ina ka je karfe ɗaya na dare? Na ɗan je dubiya ne sai kuma na biya wurin birthday party ɗin Bilal. Dubiya karfe ɗaya na dare. Abbas barin gaya maka. Allah ya min arziki. Allah Ubangiji ya min sutura. Ya tara min dukiya. Ya mallaka min kamfanoni a hannuna. Matsala a rayuwata ba kai ba. Na gama aikin gwamnati na lafiya. Tun daga mataki na farko har zuwa 17. Na kai wani matsayi a rayuwata. Ina zaune lafiya a gari na da ƙasata har unguwata. Amma ba ni da tashin hankali a rayuwata wanda ya wuce ka. Amma ka tsaya in gaya maka in ba ka ji na ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Kaga duniyar nan da muke ciki
ta ishi kowa riga da dogon wando har da hula. Duk wanda ka gani a rayuwar nan komai lalacewarsa, wanda suke kwanan titi, wanda zai mutu ya zama gawa a cikin bola, waɗanda suke kwana a ƙarƙashin gada, kowa ka gani uwa da uba su suka haife shi. Irin yadda ya ɗau rayuwarsa haka nan ta kasance masa. Don haka ina gaya maka, inda duk ka ɗauki rayuwarka to haka nan za ta kasance maka. In ka ji abin da na gaya maka ya ma amfani shi kenan, in baka ji ba ruwanka ka shiga wani shi. Dan wancan wata rana ai alkhairin za ka girba, gujewa sharri dan wancan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. A bas halin ka yi muni, a ranka babu imani, kai hatara ka yi tunani. Ita duniya sittuna Hausa ba'una ce dole za mu kwanta, ko ba mutuwa sai ka fahimta. Tsufa yana me faru nake ta jin kuna ta hayaniya a falo? Ni bacci ya fara ɗauke ni ma, ɗan hayaniyar da na ji ne farkar da ni. Hajiya Amina, wannan yaron Abbas shine ɗan da na haifa a cikin cikina, shine ɗan jinina. Ina matsayina ɗan mutanen kirki, ɗan tarbiyya, wanda na gaji ilimi gaba da baya. Amma ɗan da na haifa a cikin cikina ba shi da abin da ya sa a gaba sai dai yawon kula. Ba zai dawo cikin gidan nan ba sai karfe 2, karfe 3 yana can tare da yin iska. Ke da kike a matsayin mahaifiyarsa bai ɗauke ki da mutunci. Ni ɗin ma da na haife shi bai ɗauke ni da mutunci ba. Wannan yaron me yake nufi da ni? Ko dan yana ganin yaron nan mahaifiyarsa ba ta da reni. Ke da kike a matsayin mahaifiyarsa bai ɗauke ki da mutunci ba. Ni da na haife shi a cikin cikina bai ɗauke ni da mutunci ba. Yaron nan me yake so? Wani hali yake so ya shiga? Alhaji, dan Allah dan Annabi ka daina ɓata ranka akan maganar Abbas. Ka dinga barin muhimman abubuwa kana hayaniya da yaro kullum. Alhaji, me yasa ba za mu ci gaba da addu'a ba? In Ubangiji ya so sai ya shirya mana shi. Ba shi kadai ba ma, da duk masu hali irin nashi Allah ya shirye su gaba daya. Amma dan Allah Alhaji, ba na so kake sawa kanka damuwa akan maganar yaron nan. Har wani ciwo ya je ya kama ka kuma? Ba wuya yanzu a ce bacin rai, farin jini, hawan jini ya kama mutum. Allah ka yi haƙuri da halin Abbas. Allah ya shirye su, Allah ya shirya mana shi. Ina na kwanta ina jiran shigowar ka, sai na dan bacci ya dauke ni, kuma can sai hayaniyar da ake ta yi a falon kai da shi, kuma sai na farka na jiyo, kuma ce Alhaji baya barin maganar nan haka kullum sai ka biye mai. Dinga hakuri dan Allah. Iyaye burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari. Tun kan ka girma kai kaɗai suke nazari, ciwon ka nasu lafiyar kake ƙudi. Me nake gani da wannan abinci da manja a ciki? Baki a girki ba, kawai ki faɗa ki ce biki a girki ba ma. Ya haƙuri Abbas, wallahi na manta sai ne mis ɗin manja da man gyaɗa ne girkin da shi. Na manta ba ka son manja. Amma ba damuwa, ka kai wa mai gadi ya ci, tunda shi yana cin manja da man gyaɗa. Ne so sai in dafa maka mai man gyaɗa zalla.
Ni zan ta jira kenan har sai lokacin da kika ga na ma kika sake kirka min abinci sannan ci. Wannan ba daidai bane, wannan kuskure ne. Ko mahaifiyar da ta haife ni tana lallaba ni ta dafa min abin da nake so. Tunda ni ba bare bane a gidan nan, da ubana a gidan nan. Lai, saboda kina ganin kawai baki haihu da mahaifina ba shi yasa kike ta min irin abubuwan da kika ga dama. Wannan ba daidai bane, kar ki ƙara min irin wannan abinci da manja wallahi. Ko dan kawai saboda baki san daraja haihuwa ba. Haba Abbas me sai yasa kowane lokaci sai dai kai min gorin haihuwa. Ai ya kamata in ci darajar mahaifinka. Na gaya maka kuskure ne sai in sake maka wani. To ƙarya na faɗa haihuwa siyan tumatir da tattasai ne ba ta daki ce ki je ki siyo? Ai ba ƙarya na faɗa ba yi. Abbas ka kiyaye ƙarshen ka tuba Rabbu za ya yafe ka tunda kai farko kana da ƙarshen ka a kusa ko a nesa sa tunaninka a gari kafa ana yaban mahaifinka mene yasa Abbas gani nake bawa kaina haihuwa ya kamata in ci arzikin aurenka da nake yi amma ba ni da kima ba ni da daraja a idan Abbas yana kallo na ne tamfar wani gulando wani gyambo da yake a jikinsa haka yake kallo na why Hajiya, Allah bai bani haihuwa ba in ba Abbas ba. Inda kamar a ce Abbas ɗan kirki ne. To da zai yi miki duba a matsayin uwar da ta haife shi. Dalili yana ɗan shekara guda uwarsa ta faɗi ta mutu. Bai san gumin uwarsa ba, gumin ke sani. Uwarsa bata ci kashinsa ta ci fitsarinsa, ta ba shi tarbiyya tun yana ƙarami ba. Sai ke. Amma ai bai ɗauke na uwar ba ko? To amma da yake ba ɗan kirki ba ne, tun hakan bata samu ba. Sai ke miki kallon tamkar 'yan wanke-wanken gidan nan ba matata ba. Amma abin da nake so da ki yi haƙuri. Domin dukkanin abin da Abbas ya yi miki, ni da kaina bai wuce irin wannan ba. Ni da abin ma a ce a iya haka ya tsaya ma da sauki. Amma abin nasa ya wuce ma tunani na gabaki ɗaya. Ya yake so in yi in Alhaji? Zaka ta Hajja. Duk abin da zaki ce Abbas zai yi, to zai yi fiye da abin da zaki faɗa. Ba na son ki sake fitowa da wani abu da zai dunzuma zuciyata dangane da Abbas irin yadda zai miki a matsayinki na matata. Abin da nake so nan haƙurin da kika saba yi, ki yi shi. Zan haɗu da shi, idan na haɗu da shi ba za a sake yin wannan. Gaskiya mura da sai a yawanci lami. Idan ba shashin ciwo ta za ka je ka bari mace ta ɗauki ciki tsawon wata 3 ka bar shi ba tare da ta sanar da kai ba har gashi dare yana ƙoƙarin yayi maka. Gaskiya a gasi ya yi shirme. Ya kai kan shi soyayya ga gidajiyar yarinya. Ai ya ma wuce shi. Wannan dalilin yasa Abbas ne wa kaina babban farashi. Ni lalata da ƴa mace. Sai na tabbatar da darajar ta kai kolin koli. Wallahi. Ai na san ruwa na jin kan mutum nan. A to ai ni babba ne ai. Wallahi tallahi. Ni za a yi. Hey, boss. Mata 30 aka gaita maza 10. Allah. To ba gashi kana gani ba? Kana nufin kenan kowane namiji ɗaya da mace 3 kenan. To ba wannan ba. 'Yan matan da aka tara kajin Hausa ne ko kuma agric ne? Ha, ai mis akai. Duniya. Allah, a to in ka fi zan na gona to in kuma ka fi zan na wata. A yanzu za a so shi ne. Kai!
Shoki har da ta kwanciya. A kwanciya a social ina ga tun daga Laraba. Allah to Hassan ne. Tilda. Abbas, Allah Ubangiji baya daina canjawa mutum halitta har sai ranar da ya karɓi numfashinsa. Allah Ubangiji shine mai iko akan komai. Shi yake da iko ya ba wa mutum haihuwa, shi yake da iko ya hana mutum haihuwa. Saboda haka Ubangiji shine ya hukunta in kasa samun haihuwa sai kai kadai kwaya daya. Shine ya hukunta mahaifiyarka da ta haife ka ta sake samun haihuwar wani sai kai kadai kwaya daya kuma ta wadda ta mutu. Kuma na san gaya maka wannan abin da ka yi wa matata wacce ka kasa ɗauka ta zama ita ce mahaifiyarka to ba ita kaiwa ba kuma ba ni kaiwa ba. Sarkin da ya halicce ka ya halicce ni ya halicce ta shi kaiwa, domin shi ne yake da ikon ya ba da haihuwa ga wanda iso kuma ya hana haihuwa ga wanda iso. Al'amura suna nuna cewa tarbiyyar da na baka ta addinin musulunci kwata-kwata ba ta shiga cikin zuciyarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku, lalle in kun bi iyayenku ƴaƴanku za su bi. Hajji Amina dole uwarka ce domin matata ce. Abba, ni fa wannan tsangumar da tsanar da anti ta yi min ba ya samu asali ne saboda ba ta haife ni ba. Amma idan ba haka ba ta san ba na son girki da manja, ta yaya za ta dafa abinci da manja? Sannan idan bai alfahari da abincin gidan mahaifina ba da nawa da gida zan yi alfahari da shi. Gaskiya kamata a ringa tsawatar mata. Wannan sakarci ne, wannan abin da kake faɗa shashanci ne. Kamar ka aika wuce a ce sai ni zan ciyar da kai. Nauyin da shari'ar addinin musulunci ta dora min ta in ciyar da kai ta wuce domin ka balaga. Na ɗauki nauyin karatunka tun daga firamare har jami'a. Na sama maka aikin yi wanda zai amfane ka, yi amfanin waninka ma. Na koyar da kai tarbiyya irin ta addinin musulunci, na koya maka ilimi irin na addinin musulunci. Wani haƙi kake bi na yanzu? Babu shi. Idan ka ga an dafa abin da baka so ka ci a cikin gidana, ka tafi ka je ka sa kuɗinka ka sai abin da ranka yake so ka ci. Tunda ba haƙi na nan ce da kai ba. Daga yanzu kar ka sake mata irin wannan abin da kai mata. In ku ka sake yi mata zan munan bata maka, za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai kuma ka san in mun sa ba za ka ji daɗi ba. Gaskiya dai abu ya kamata. Kai. Kar ka sake cin komai. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga rabbana yake, sharri ai daga shaidan ne. Ita kaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan Salamu alaikum. Ina gajiya. Ni gadi ya aiki. Alhamdulillah. To alhamdulillah. Ni gadi mamaki nake yi. Jiya misalin karfe 2 na dare. Bayan na yi nawafili laili na dare da nake sai na leko sai daga alamun kamar ƙyauren wannan gidan karamin nan a buɗe yake. Shin me yake faruwa ne? Ai
Matsala ce Alhaji wallahi duk tana gurin Abbas. Abin da na tambaye ka na ce menene yake faruwa har in ga kofa ta gida karfe 2 na dare a buɗe. Domin baya tashi dawowa gidan nan Alhaji sai misalin karfe 2:30 yayi wurin dawowa da wuri wallahi shine karfe 1:30 Alhaji. Gidan nawa ne ake kaiwa karfe 2 na dare ba a rufe kofar gida ba. Ka yanzu da zarar na dawo karfe 11 ka tabbatar ina cikin gida ka rufe min kofa. Duk abin da zai yi kar kai da ka buɗe min gidana. Idan ka bi wannan ka kubuta a cikin laifi. In baka aikata wannan abin da na gaya maka ba to kana cikin laifi. Domin na sharɗanta maka cewa ka kula min da gidana baka kula da shi ba. Tare. Ka dai gane abin da na gaya ba. Gidana ba kasuwa ba ne, kuma gidana ba hotel ba ne. Da za ka dinga shigo min cikin gidana duk lokacin da ka ga dama. Ba za ka shigo min cikin gida ba sai karfe 2, karfe 3. Duk lokacin da ka ga dama shi kake shigo cikin gidana. Tuna gaya mai gadi. In dai ka shigo cikin gidan nan, in dai ka to na gaya mai gadi, in dai ka zo za ka shigo cikin gidan nan ka haura 11:30. To ya hana ka shigo kuma duk abin da yi maka ne masa izini. Abba ka yi haƙuri, wallahi ina wurin abokanai ne muna hira, musan lokacin ya shararrance haka ba. To in kai kana shararantar da lokacin ka banza, ni lokaci na ina da muhimmanci wajena, ina da muhimmanci. Saboda haka na gaya wa mai gadi, duk lokacin da ka tsallake 11:30 baka shigo cikin gidan nan ba, to ya hana ka shigowa sai dai ka ji can inda ka ji yawon naka ka kwana a can, amma ba da ka shigo mu cikin gidana ba. Abba, kaga irin wannan damar da kake ba mutanen da ba su da wani muhimmanci a cikin gidan nan, wallahi shi yasa suke ta raina ne. Ta za a ba mai gadi irin wannan damar? A raina ka? Kai wani mutunci kake da shi da ba za a raina ka ba? Bayan ka zubar da mutuncin naka a ƙasa, kowa ina iya takawa. In tambaye ka, me isa shari'ar addinin musulunci take hana mutum ya aikata ba daidai ba? Ai don ta kare mutuncinsa ne? Don ta kare mutuncinsa a duniya, ta kare mutuncinsa a lahira, yasa take cewa abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, amma ba don ta amfana da wani abu ba. Ya, yanzu kai zaton kanan da kake har wani kallon mutunci mutane suke maka? To bari in gaya ma, ko fita kai waje kaga amma kallon mutunci ba kai ake kallo ba, ni ake kallo. Amma kai naka mutuncin ka riga ka sai da shi a kansu. Dai na gaya maka, in kuma kaga babu hali gidan na gaba ɗaya maka kunci, kar ka saki shi waje. Amma wannan shine ka'ida ta 11:30 zan kulle gidana. Duk lokacin da aka girman muryata tana tashi, kai ɗiga har tsakani. Ka damu da Allah ya yi wa inda rasuwa.
suka ya fi ciwo sai mutuwa suka gaya Allah ya mata rahama. Allahu akbar. Ajabi. Hakuri zaki. Ki daina kuka. Addu'a zaki mata. Tsakanin ki da ita kawai sai da addu'a. Saboda kullum nafsin zai ka talmoti. Dukkanin mai rai sai ya dandana mutuwa. Ita da ta mutu ba ta yi sauri ba. Mu kuma da muke nan yanzu ba mu yi jinkiri ba. Duk da cewa ne an sani mutuwar mahaifiya a baci ne ɗaci a cikin zuciya ba abu ne karami. Amma babu abin da za a illa mu yi mata addu'a ita ce tsakanin sai kuma ki rika aurewa a cikin zuciyarki. Irin rashe-rashe da duniya ta yi a baya irin manyan mutane wanda kuma an haƙura. Ubangiji Allah ji ganta. Allah ya mata gafara. To yanzu to sun gaya miki yanzu a ina za a yi jana'iza. A Yolan za a yi ko a ina za a yi? Kafin na Yola a ce min ajime ta za a yi mata jana'iza. To shi kenan. Sai mu shirya mutum ko dai ba mu suke jana'iza ba dai za a gama mun ji da wuri. Sai Ubangiji Allah ya ganta. Na wuni? Lafiya lau. Ya ƙara haƙuri ku. Alhamdulillah. Allah ya gafarta. Amin. Gaske mun ga. Da lafiya. Abbas, za mu tafi gidan gaisuwa nan amma ba za mu dawo ba sai mun kwana bakwai. Abin da nake so da kai shine ka kula da duniya. Ka sani cewa ni ubanka ba sai ina tare da kai Allah yake tare da kai ba. Duk inda ka taka kake ko numfashi kai rafata ainin Allah Ubangiji yana tare da kai. Da nasin Alƙur'ani. Saboda ka kula ba wai sai ina nan ne za ka gyara tarbiyyar ka ba. Amin. Abu dama ina sa dan nemi wata 'yar alfarma ne. Ina sa dan bani kuɗi 200,000 saboda injin mota ta dan samu matsala sannan kuma ina dan karancin ka ina dan son dan sai ka kuma na dan tashiyo sai ga an mun text cewa ina da matsalar BVN kuma ina son dan amfani da kuɗin. Sai dan Abbas ba zan sake baka kuɗi kyauta ba. Saboda a baya na babbaka kuma na sakar a baya na babbaka kuma na samar maka aikin yi. Idan kai aikin ka san wanda kake yi da kuɗi. Idan wani kuɗi ya fito daga wajena yanzu ya zo hannunka sai dai in baka rance domin halar ne rance tsakanin ɗan uba. Tunda kana da matsala ka samu lambar akawun na abokinka ka turo min yaso sai yi ma posting turo shi sai ka karba abin da ka zaka ba mu da insha Allah sai yake zan turo ma account. Allah ya tsare.